sai Allah malaukakin sarki ya ce wa ayatul lahum to ai akwai ma wata aya a wajensu, ayan gatanan karara suna kallo wanda ke nuni akan ikon Allah subhanahu wata'ala, karfin ikonsa da kuduransa akan tashin kiyama. Al-ardul maita, ƙasa wanda take matacciya, ƙasa wanda take matacciya, ka kalli ka je bayan gari ka ga ta yi baki yanzu, ko ina ya bushe, ƙasa ta riga ta mutu bayan ɗaukewar ruwan sama, ta bushe, duk abin da ke bayan ta ma ya ƙone. Allah shi a hayaina ha, amma kuma za mu rayar da ita, za mu rayar da ita. Idan a hayaina muka rayar da ita, wa akhrajna minha habba, sai mu fitar da ainihin ƙwari, wato tsirrai daga ainihin wannan wato ainihin ƙasa din, kamar alkama, kamar masara, kamar shinkafa, kamar gero, kamar dauro, kamar riɗi, kamar alkama, da sauran wato ainihin makamantansu abubuwan da yake fitowa bayan ƙasa. Da yana cikin ƙasa a bushe, amma daga ƙasa ta karɓi ruwa ta rayu, sai abin da ke cikinta shi ma ne, shi ma sai ya rayu. Faminhu ya kulun, daga wannan 'ya'yan tsiron, daga wannan tsiron furran, daga wannan ƙwayoyin da suke fitowa suke girma suke 'ya'ya, daga su kuma suke ci. Shi ne abincin ko ba shi bane? Masara ce, shinkafa ce, alkama ce, gero ne, dauro ne, riɗi ne, wa ghairihim, duka wani daga cikin mimma ya kulun, abinda mutane suke ci da gare shi. Wannan kadai ya isa zama aya akan cewa lallai Allah madaukakin sarki mai iko ne akan ya tashi mutane ran tashin kiyama. Ya ishe ka misali, bayan ruwan ya zuba, ƙasan ta ɗauki ruwa, ka je ka shuka, idan ka zo shukan fa ƙwayen da kake shukawa ba fa kake sitawa ba, watsawa kai yake a kataki. Ya ake yi a juya ta kan yayi sama wajen tushen yi ƙasa, Allah kaɗai sai ne yake. Yanzu wanda wannan ƙwayen da ka je busasshiya, ka tona ƙasa, ɗanyar ƙasa da kanka ka saka taki, Ubangiji zai ɗanyatar da ita, ya mata jijiya ta fito cikin sati ɗaya ko na baka ko na abu makamancin haka, har ka ga ganyenta a waje, alhalin kuma kai wanda ka shuka ba nema a jikin shi. Ko da nema? To amma kuma to ai gashi kuma yanzu ya tsoro kuma ya fitar da ganyen kuma ɗanye. Ikon waye wannan? Yanzu wanda ya makwaya wannan, ya matsuro wannan, yanzu shi in ka mutu bai da yakun da jira ya ka? Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa in kullun lamma jami'u ladina muhdaru wa ayatul lahum al-ardul mayta. Ai akwai aya gare su, ga kasa nan matacciya suna kallo, ayina muna rayar da ita, wa akhrajna minha habba, sai mu fitar da tsirrai daga bayan kasan nan, fa minhu yakulu, kuma daga wannan tsirran suke ci, shine abincin su. Wannan kadai ya isa ku gane girman Allah da girman ikon Allah, da cewa Allah madaukakin sarki yana da iko ya kare duk wanda ya mutu. Allah madaukakin sarki ya samu na gane. Waja'alna fiha jannatin, sannan muka sanya lambuna, muka sanya gonaki a bayan kasan nan, min naqilin wa anabin, akwai gonaki na dabinai, wa anabin, akwai gonaki na inabi, akwai kuma gonakin masara, akwai gonakin shinkafa, akwai gonakin alkama, akwai gonakin riɗi, har gonakin koko akwai. Waja'alna fiha jannatin kenan, muka sanya wato lambuna, gonaki a bayan kasan nan, min nakhilin wa anabin, wa fajjarna fiha min al-uyun, sannan muka ainihin bubbugo da idanuwar ruwa daga gare ta. Idanuwar ruwa bubbugo su, kasa kawai tana fitar da ruwa, ana amfana. Ka je ka duba gani lokacin da za a zo ana haƙa rijiya ko a tudu ko a fadama, wurin ya bushe, amma can ana yin ƙasa, sai ga kawai sai ga jikin bangon fa kawai yana ina aman ruwa, nan na fitar da ruwa, nan na fitar da ruwa, nan na fitar da ruwa kulkul. Kai wani lokacin ma ta ƙasa ne, za ga ruwan nan, za ka ƙasa ne tana kulkul da ruwa ta ƙasa. Sannan duka wannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya shi saboda bayi
su rayu cikin ni'ima da walwala su bauta wa Allah shi kadai. A ce wannan kadai Allah ya muku da ni'ima, Allah bai cancanci abota mai shi kadai ba. Yanzu wanda ya muku wannan gashi kuna ci, kuna sha, kuna rayuwa, kuna shakan iska cikin annashuwa cikin walwala, yanzu a ce iyaka wannan kawai Allah ya muku, yanzu bai kamata bawa ya koma ga Allah ba? Bai kamata bawa ya gane cewa Allah ne kadai ya kamata ya bauta mishi ba? Liya'kulu min samarihi, Allah ce mun yi musu haka ne liya'kulu min samarihi, saboda su rinka ci daga 'ya'yan itacen da ke bayan ƙasan nan. Saboda ai duk itacen da ba ruwan sama baya samun shi, ai zai lalace. Amma ka duba gani, in aka yi ruwan sama sai ka ga mangoro ta samu, gwaiba, ayaba, lemu, kankana, apple, fiya, gwanda, sauran abubuwa. Ana fata gani duka wannan fa Allah ya muku ne yayi muku ne liya'kulu min samarihi, saboda ku ci 'ya'yan itacen. Shi yasa Allah yake saukar da ruwa, saboda ku samu abinci da abin sha cikin sauki, cikin walwala, saboda ku bauta shi, saboda ku ji daɗin bauta masa shi kadai. Wanda ku gane cewa shi bane iko ne akan komai, kuma in ku mutu zai tada ku, kuma in ya tada ku zai tara ku a gabansa domin yin hisabi. Kowa sai ya girba abin da ya shuka. Wallahi kowa sai ya girba abin da ya shuka, ko mai kyau ko mara kyau. Ya kulu min samarihi wa ma amilatuhu aydihim. Kai akwai ma abin da hannayensu ma ba ta aikata ba su suka shuka shi ba. Wallahi akwai abin da yana nan kuna amfana da shi ko ba ku shuka ba, ko ba ka taba ba ko mai noma, amma kuma kuna ci kuna amfana da shi. Kuma idan ka ce ai kai ka shuka goiban gida, to gwandan daji ba, tsada ba, gauɗe, kanya, tsamiya, taura, gawasa, duka wannan kai ka shuka? Duka. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ce liya'kulu min samarihi, Allah ya muku haka ne saboda ku ci daga 'ya'yan itacen, sai ce kai wa ma amilatuhu aydihim. Akwai abun ma da ba hannayensu ne suka aikata ba. Mu ne nan, wa inna ma nahnu amilnahu, mu ne nan muka aikata shi, ba ku shuka ba. Idan ka ce wannan kai huda, kai ka siyo iri, kai ka shuka, a'a to gwandan daji fa, to tsada fa, akwai abin da ba ku shuka ba, amma haka nan Allah ke ba ku shi a kyauta. Kai akwai itatuwan da mangwaro ne, wallahi ba wanda shuka ta, suna nan birjik. Yanzu kamar dorawa, wa ka taba ganin shuka dorawa kai? Kadanya, wa ka taba ganin ya je na shuka kadai? Shi yasa Allah ce wa ma amilatu aidihim, kai akwai abin da ba hannayensu ne suka aikata ba, ba su suka shuka ba fa, ba su ba ta ruwa ba su yi komai ba, gashi kuma suna amfana. Duka wannan don Allah madaukakin sarki ya gwada muku karfin ikon shi, kuma cewa shi mai iko ne, cewa sai tara ku, kowa zai karɓi sakamakon abin da ya aikata. Wanda ya aikata alkhairi zai karɓi sakamakon alkhairi. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan wa man ya'mal mithqala dharratin sharran, kowa sai ya karɓi sakamakon abin da ya aikata. Allah ce afala yashkuruna, yanzu ba za su yi godiya akan ni'imar nan da Allah ya musu ba? Afala yashkurun, yanzu ba za ku godiya ba? Yanzu kuma ba za ku gode wa Allah ba? Wai kuma ku gane Allah ya muku ni'ima bane? gode. A to ba za ku godiya ba? Alhamdulillah. Kaga bayan godiya ta baka da zuci, to a aikaci da abin da Allah ya ce ka yi kai, shi yana cikin godiya ne. Abin da Allah ya ce ka bari shi yana cikin godiya ne. Ina fatan an gane da kyau. Allah ka saka na tare da ni. Yayin da Allah madaukakin sarki ya ambaci ƙaryatawan al'ummomi da suke wa manzanninsu da kuma shirka da suke wa Allah madaukakin sarki wajen ibada, sai Allah madaukakin sarki ya tsarkake kansa a cikin ayoyin da za su zo.
aka duk abin da aka jingina mishi wanda bai dace da shi ba sai ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Kai tsarki ya tabbata ga wanda ya halicci al-azwaj, wato nau'o'i na abubuwa daban-daban kullaha gaba ɗayanta. Kai tsarki ya tabbata ga wanda ya wannan. Ba gani ba yanzu da yayi ka honorable sai maka mata? Kana ganin da kai kadai ya laka rayuwa, wata rayuwa zaka yi? Na'am? Da yayi jinsin mutum ko sai masa matansa. Da yayi jinsin raƙumma namiji sai musu jinsin ko raƙuma mace. Da yayi jinsin sa sai jinsin kuma saniya. Da yayi jinsin rago sai masa jinsin matansa tinkiya. Da yayi jinsin bunsuru sai masa jinsin akuya. Da yayi jinsin doki shi ma sai masa ne godiya. Sai yayi mala'iku, sai kuma yayi itatuwa, sai yayi tsirrai. Ina fata an gane. Sai kuma ya shimfiɗa musu ƙasar da za su rayu. Sai kuma ya sa musu sama da za ta yi musu rumfa. Sai kuma yake saukar da ruwan sama don su sha su rayu. Shi yasa duk abin da ba a rayuwa sai da shi a sauki Allah ya baka shi, baka shan wuya. Duk abin da ba za ka rayu ba sai da shi to ba sai ake yi ba, to ta ne Allah ya bayar. Kamar ne? Kamar iska. Kana ga yanzu da sayin iska kake a Najeriya lakai. Kaya kamar iska, kamar ne? Ruwan sama. Kamar ruwa. An gane da kyau? Ruwan sama ka duba gani fa idan Allah ya maka ka ruwa sai ga ko ina gashi nan kawai na yau. Kuma haka ba? Ko ina la ga yana yau ko. Allah ya maka kashi saboda Allah ya san ba za ka iya rayuwa sai da shi. To ga nan a ko ina. Idan fa ka je ka sai fiye wuta ne naira 100 da kira ka shanye. Duk mugun shanka da kira ka shanye fiye wutan naira 100 lokaci guda. To ka gaya mun in ba ruwa ba me za ka sha naira 100 ka koshi? Sai dai gishiri. To amma ruwan 50 sai ka ba wani sai ka ba da uwan kada. Ma'ana duk abin da ba za ka rayu ba sai da shi sai Allah ya baka shi a sauki, saboda ka gane Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙe maka wannan saboda ka bauta mai da shi kadai, saboda ka mai shirka ne, saboda ka yi da'a wa mai zan da ya aiko ni. Ina fata an gane da kyau. Allah ya sa kuna tare da ni. Shi sa Allah ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Kai tsarki ya tabbata ga wanda ya halicci nau'o'in abubuwa daban-daban gaba daya mimma tunbitul ardu. Cikin abin da Allah ɗin nan ya halitta akwai abin da yake ƙasa take fitarwa. Mimma tumbitul ardu, akwai abin da ƙasa ne take fitar da shi. Kamar me? Kamar masara, wake, dawa, shinkafa, alkama, ƙaura, tamba, acca, riɗi, apple, kokomba, dankali, ko ba ka ba, walahan, doya, rizga. A gani Allah ce daga ciki akwai mimma tumbitul ardu, akwai abin da ƙasa ne take fitar da shi. Kuma haka yi ba. Sai Allah lokacin sarki ce wa min anfusihim. Sannan daga cikin kawunan kuma, akwai maza da mata, ba nau'i ɗaya Allah ba, ko nau'i ɗaya Allah kai wa min mala ya lamun, kai akwai ma abin da mutane ma ba sani ba kwarkwata. Min al-makhluqat, na halittu akwai halittun da kwata-kwata har yau research bai je kansu ba. Duk binciken dan adam da karatu da research din shi har yau bincike bai je kansu ba, kuma Allah ya halicce su kuma ya aje su suna rayuwa a bayan ƙasa, kuma suna ci suna sha kuma suna bautawa Allah. Akwai su an gane to shine wurin mala ya lamu, har ma abin da mutane ba sani ba duka Allah madaukakin sarki ya halitta ya zuba a bayan ƙasa. Ya ishe ka misali, ka je ka nemi haƙi rijiya, sai ya haƙa rijiya gaba 3 wani 4 wani 5, sai ya je a can ƙasa gaba 5 ya haƙa,
amma sai ya je ya haƙo wasu ƙananan kiyashi kowanne da kwanta kuma da nan anan suke ci suke sha nan Allah ke ba su iskar da suke rayuwa su kuma da an fito da su waje sai su mutu su a wannan duhun ƙasan a can suke rayuwa nan ne duniyar su ina ba ta an gane da kyau saboda haka akwai abubuwan da mutane ma ban sani ba duka Allah madaukakin sarki ya halitta ya aje su saboda ainihin mutane su gane girman Allah subhanahu wataala kuma su bautawa Allah madaukakin sarki shi kadai. Waɗannan ayoyi da suka gabata akwai abubuwa da suka koyar. Abu na farko taqriru aqidatil ba'si wal jazaa'i allati hiya al-quwwatu ad-dafi'a lil insani ala fi'l al-khairat wa tarki shurur wal munkarat. Malam yace abu na farko da waɗannan ayoyi suka koyar shine tabbatar da aqidar tashin kiyama. Wannan ayoyi sun tabbatar da cewa Allah sai ya tashi kiyama. Dan ya ce wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun, kowa sai ya halarci gaban Allah. Wanda shi wannan tabbatuwan tashin kiyaman allati hiya al-quwwatu dafi'a lil insan, shine wanda yake da karfin da zai rika tunkuda mutum wajen aikata alkhairi. Idan ka tuna akwai da zaka tsaya gaban Allah, Allah zai tambaye ka kaf abin da ka aikata. Wannan zai zaburar da kai dole kai aiki. Wallahi wani lokacin ko na gaji idan na tuna akwai wadansu bayan Allah suna nan a kwance a bayan gari, suna da na sani ina ma a ce Allah zai ba su dama su zo kawai su yi wa Allah su jira kwaya ɗaya su koma, ba fa su shiga da rayuwa ba, su zo kawai su yi wa Allah su jira kwaya ɗaya su koma. Suna nan a kwance a bayan gari, dubban mutane suna da wannan burin a cikin rayuwarsu. Allah ko na kwanta sun tashi mal. Idan wanda ke bayan gari yana kwance a kabari yana neman wannan daman da Allah ya bani a yanzu nake wasa da ita, ya kake ganin inda shine Allah zai ba shi wannan dama a yanzu? Amma sai ku rinka wasa da sallah. Wallahi suna nan a kwance a bayan gari suna neman Allah ina ma za su samu dama so su yi wa Allah su jira kwaya ɗaya. Amma kai ba roƙa kawai, kuma wancan daman fa sun same ta kwace, kamar yadda kai ma nan gaba za ta kwace maka. Kai ma sai kai wannan burin ka samu dama kai su jira wa Allah kwaya ɗaya, amma yanzu ka samu daman da za ka su jira miliyan kakin ko ɗaya. Saboda haka ita wannan tabbatar da tashin kiyamar shine abin da karban sakamako, shine abin da yake da karfin da zai tunkuɗa dan adam ala fi'il khairat, wajen aikata alkhairai wa tarki shurur, da barin sharuri. Duk wani sharri ka kiyaye shi, domin ka san cewa akwai da zaka tsaya a gaban Allah madaukakin sarki, kuma Allah zaka ba Allah bayanin wannan abin da ka aikata. Wal munkar, da duk wani abin ki, tuna tashin kiyama da abubuwan da za a fuskanta da tsayuwanka gaban Allah da sakamakon da za a karɓa, wuta ne ko aljanna. Wannan zai taka ma mutum birki wajen saɓon Allah. Wannan zai sa mutum ya takaita ɓanna. Wannan mutum zai sa ya yi wa Allah madaukakin sarki da'a. Allah ya sa kuna tare da ni. Abu na biyu daga cikin abubuwan da wannan ayoyi suka koyar, dalilin nizami zawjiyya wa hiya ayatun ala anna al-Qur'ana wahyullahi wa kalamuhu. إذا قرر القرآن نظام الزوجية قبل معروفة الناس لهذا النظام في الزرة وغيرها من القرن العشرين. شيء أقوي دليلي da ke nuna tsari na auratayya, tsari na zamantakewa tsakanin namiji da mace. Wa huwa ayatun, to shi ma wannan wata aya ce ala anna alqur'ana wahyullah, cewa lalle qur'ani wahayin Allah ne, wa kalamuhu kuma zancen Allah ne. iz qarrara alqur'anu, ta inda qur'ani ya tabbatar da nizamin zawjiyya, wato tsari na zamantakewa. Ashe kai ba za ka rayu kai kadai ba, ni ba zan rayu ni kadai ba, shi yasa Allah ya mana mata. Kuma kowane irin nau'i na halitta ba wanda Allah ya shi da miji kadai, kowane shi Allah ya masa matansa. Min kulli shay'in, Allah madaukakin sarki ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn. Kaga komai ba, har iska ne da kake gani khalaqana zawjayn. Allah ce mun halice su ne nau'i guda biyu, namiji da mace ne.
shi yasa da Allah ya gabar sai ina kuma yamma, da ya kudu da ya arewa, da ya ƙasa sai ya sama, da ya rana sai ya wata. Ina fatan gane da kyau. Da ya dare sai ya rana. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn. To wannan tsarin zamantakewan wahayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kane qabla ma'rufatin nasi linizami lihadha nizam fi zurra, tun kafin dan adam ya san wai shi ya kamata ya aure ko yana da bukatan aure, kai tun yana alamu zarra, tun yana can duniyar da Allah kaɗai san halin take ciki. Amma shi Allah ya san cewa ya tsara ma rayuwa da zaka rayu da kai da abokin zamanka, shine kwanciyar hankalinka, shine maslaharka, shine zaman lafiyanka, kuma shine ci gaban rayuwarka duniya da lahira. wa ghairi hada wanta da waninta fil qarni al-20 wato har zuwa ƙarni na 20, abinda za a yi tun kafin halicci dan adam har zuwa wannan ƙarnin da muke ciki, ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya tsara. Abu na uku, wujubu shukrillahi ta'ala bil imani wa bi ta'atihi wa ta'ati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam ala ni'amihi, wa minha ni'matul ijadi wa ni'matul imdadi ay bil ghadha'i wal ma'i wal hawa. Daga cikin abubuwan da ayoyin suka koyar akwai wajibcin godiya ga Allah. Shi yasa kuji da Allah ya ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wa ayatul lahum al-ardu al-mayta ahyaynaha wa akhrajna minha habban minhu yaqulun wa ja'alna fiha jannatin min nakhil wa a'nabin wa fajjarna fiha min al-uyun liya'kulu min samarihi wa ma amilatu aydihim, sai ce ne afala yashkurun. Yanzu wannan ni'imomin da na muku duka ba za ku godiya ba? To waɗannan ayoyi sun nuna cewa ashe yin godiya dole ne bawa a matsayin shi na bawa ya gode wa Allah madaukakin sarki. An gane ko? Wajibi ne bawa ya gode wa Allah, dan Allah shi yasa Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, har ma idan kuka yi mun godiya akan ni'iman la azidannakum, wallahi tallahi akwai ƙari. Tabbas duk wanda aka bashi ni'ima ya gode to akwai ƙari. Ina fata an gane da kyau. Sannan bil imani wa bi ta'atihi, sannan wajibi ne bawa yayi imani da Allah, kuma yayi wa Allah da'a, wa ta'ati rasulihi, kuma yayi ma manzon Allah da'a sau da kafa, ala ni'amihi, akan abin da Allah ya masa na ni'ima. Wa minha, daga cikin ni'imomin da Allah ya mabayi, ni'imatul ijad, akwai ni'imar samarwa. Ai ka san dai da baka ku? Yanzu a samar da kai ba ni'ima bace? Ga shi har kana walwala, ga shi har kayi aure, ga shi har kayu, wani ma na da mata biyu, wani na da uku, wani na da hudu, wani ƴaƴa biyu, wani ƴaƴa uku, akwai mai 10, akwai mai 20, akwai mai 30. Bayan ya samar da kai, ka zama sanadin kai ma samar da wasu. To wannan kadai ni'imar samar da kai, yanzu wannan kadai a ce shine abin da Allah ya ma, Allah bai cancanci godiya ba? Wa ni'matul imdad, da ni'imar kuma ƙari, an baka ni'ima kuma a ƙara ma, a kai wani lokacin ko godiyar ma baka yi sai Allah ya ƙara ma. An gane ko? Ai bilgara, a ƙara maka da abinci, wal ma a ƙara ma da ruwa, wal hawa a ƙara ma da iskan da kake shaka. Duk wannan ni'ima ce da ya kamata mu rinka hararo su a kowane lokaci. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ni وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها لا الشمس ينبغي لها أن تدرك
أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار dalili وكل في فلك يسبحون. Allahu akbar. Ubangiji subhanahu wataala cewa ayatul lahum, ai akwai ma wata ayan gare su, akwai ma akwai ma wata ayan bayan wancan ayoyin ai alal qudratil azima, wanda ke nuna karfin ikon Allah madaukakin sarki, kuma ke nuna cewa lalle Allah madaukakin sarki zai tashi kiyama. Al-lailu, dare, nasluku minhu an-nahar, inda muke raba shi da yini, inda muke raba dare da yini. Fa idahum muslimun, kawai sai kaga gashi kawai mutane suna cikin duhu, da zai da muke cikin haske, amma yanzu an raba hasken da ne. Fa idahum muslimun, sai gashi kawai mutane suna cikin duhu. Shi sa Allah madaukakin sarki yake cewa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa sai ce me yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafifan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musaqqaratin bi amri ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ويجي إن ربكم الله lalle Allah shine ubangijinku alladhi khalaqa as-samawati wal ard, wanda ya halicci sammai da kasai a cikin kwana 6. Summa stawa ala al-arsh, sannan kuma ya daidaita akan al-arsh. yughshi al-layla an-nahar, yana sanya dare sai ya rufe yini, kamar inda gashi yanzu dare ya rufe ya rufe yini. Ya talubuhu hafiza, a ce kuma yana neman sa da gaggawa. Suka ce akwai lokacin da dare na shiga yini ne sai da tsawon dare ya karu, akwai lokacin da dare na shiga yini na shiga dare ne sai yinin ya karu sai dare ya ne ya kankanci. To Allah da ya ce ya tulubuhu hafitan, idan dare ya shiga yini a lokacin za ga yana neman sa da gaggawa ne. Suka ce da a ce lokacin da dare yake shiga za ka bude ido kai ka kara haka sai ka ga duhu ya karu, saboda tsaban dare na sauri ya maza zai shigo. Allahu akbar. Haka lokacin da gari zai waye yini yana gaggawan ya shigo cikin dare an gane da kyau, da a ce za ka rintsa idan ka bude sai ka gari ya ƙara sha, saboda yadda yini yake gaggawan mai shi ma shiga. Shi mana ya tulbuhu hafita. Allah madaukakin sarki saboda ce daga kenan yini na shiga dare ma kuma na shiga yini a wasu lokuta. Wa shamsu, Allah sai ta kuma rana tajiri tana tafiya ne. Shi yasa da yan geografiya suna da tunanin cewa rana a tsaye take, rana ba ta juyawa, amma yanzu sun binciken su ya kai su sun gano rana na tafiya. Shi kuma Qur'ani tun shekarar 1400 da hayaniya, Qur'ani ke gaya maka wal shamsu tajri, rana fa tafiya take. Ba tsaya su sun ce rana ta tsaye wuri guda ne duniya take juyawa, shi kuma Allah ce a'a wa shamsu tajri, rana fa tafiya take, ba a tsaye take wuri guda ba, rana tafiya take. Wato har zuwa ƙarshen inda Allah maɗaukakin sarki ke so ta ji. Sannan wata shi ma haka nan, wal qamaru kazalik, wata ma tafiya yake ba tsaye yake wuri guda ba. Misali yanzu rana ɗan ina ne misali yanzu tana ina to tana tsaye kenan. Ashe ko da wani ya ce ma rana tsaye take kai ka yadda? To bulle Qur'ani ya ga maka rana tafiya take yi. Wata za ka zo gan shi fa yana nan, amma can an ji ka tashi da asuba sai gan shi a can gabar, wani lokacin gan shi a can gabar, amma kafin gari waye ya dawo nan. To da tsaye yake a wuri guda kenan, ba tsaye yake ba. Wa shamsu tajri, wato rana tafiya take yi kamar yadda wata shi ma tafiya yake.
to kai da baka taba zanta kanka Amerika ba ci duniya ta juya ka tabbata ke can to haka ne suke cewa su amma dai Qur'ani ya ga mana ranar take tafiya al-mustaqarrin laha tana zuwa wani matabbata wato ainihin nata ilayhi wato la ta tajawizuhu ba ta taba ƙetare wannan wurin da Allah yake so ta ji an gane ku na'am an ce idan wannan yamman da kaga ta yi za ta je inda Allah ya kaddara mata je ne kullum sai ta je wurin idan ta je kuma za ta faɗi cewa Allah sujjara sai Allah ya ba ta umarni ta koma kun gane da kyau da haka gobe kawai sai ka tada wannan da umarnin waye Allah to ana nan kuma za a je wata rana da za ta je ta faɗi ta yi wa Allah sujjara Allah shi dawo ta nan wata rana ne wannan to wani ranar ƙarshe ke Allah ya samu dace zalika taqdirul azizil alim zalika kaga wannan abu wannan tafiyar da ranar da tafiyan wata taqdirul azizi iko ne na gagarari mana iko ne na wanda ya gagaru kowa wa ya gagaru kowa Allah zalika taqdirul aziz wannan iko ne na mabuwayi wanda ya buwayi kowa karfinsa da mulkinsa ya buwayi kowa wallahi tallahi ya gagaru kowa al'alimu kuma masani game da halittunsa to idan aka haɗa waɗannan ɗabi'un waɗannan sifofin guda biyu ga izza ga ilimi da kake tunanin zai faru dama na ga izza siffa ta buwaya ga kuma ilimi na hakika tabbataccen ilimi to ba wanda ya haɗa wannan siffar ziwa Allah sai Allah shi kaɗai shi sa ce zalika taqdirul azizil alim kai wannan fa ikon mabuwayi ne mai ilimi duk wani wanda yake ji da buwaya a yau ko yake ji da gagara a yau yana jin ya gagaru kowa ya fi karfin kowa idan ka je masa da wani abun kuma na ilimi bai san shi ba akwai abin da bai sani ba na ilimi izza ta kai ko bata kai ba bata kai ba an gane da ke domin bai san wani ba ya gaza ya zama azizu ha bai zama ya gaza to shi Allah madaukakin sarki shine al-azizu kuma al-alimu li kulli shay na'am saboda ka wa'annan siffofin guda biyu ko da idan suka hadu to maganar mulki ya riga ya kare ko karkin mulki kenan wal qamara tace sai kuma shi wata qaddarnahu manazila mun kaddara masa masaukansa ko kace mun tsara masa wuraren da yake sauka sun ce samani wa 20 manzila yana da masaukai ne guda 28 an gane masaukai nawa 28 fi samanin wa 20 laila a cikin dare 28 a cikin dare 28 an gane yana da masaukai kuma 28 an gane ko duk da yini 29 ne kun fahimta da kyau to amma shi wata tun da a dare ne yake ba a yini ba sai ka kaddara mai masaukai nawa 28 saboda ka idan ka kirga dare 28 zai baka yini 29 ne an gane ku saboda haka Allah ne ya tsara mai haka hatta ada saboda haka lokacin da ya fito za ga yana girma yana kauri lokacin da ya kai 15 zuwa 16 za ga daɗin siriri ya ga ko ya ɗan yin lauji haka to amma sai ka ga ya cika gam ko ba ka bane ba to daga ya cikan nan kuma shi ma zai fara tafiya kuma 26 27 sai ya fara rama kuma yana rama hatta ada kal urjunil qadim har sai ya zama kamar itacen dabino tsoho ma'ana kaga itacen dabino ya mutu za ga shi ya haka amma yana tsufa sai ga yi
ya barkale kuma da kwanda kuma shine haka in ka taba shi ma sai soke ka. To kaman kai ne kake da shekara 40 lokacin da kake shekara 30 ya karfin ka gaba yake 31 kana gaba 22 kana ƙara cika 33 34 35 36 kaga da ka ji 40 to kaman wata ne ya ji daren 14 ina wata gari da kyau da ya je 16 zai fara ne to ka je shekara 41 kenan 42 kana raguwa tun fa baka gane raguwar da kake yi har kai da kanka sai ka gane cewa kai kana fa baya wallahi sai ka yadda malaru domin sai ka waye gari abinda da kana iya gashi kana so ka yi amma ina zuciyar bata kare ba tana ganin da saura amma da ta je ga jikin zai ce ina lokaci ya riga ya kure an gane ku to Allah madaukakin sarki shine ya kaddara ma wata haka yake tafiya a yana girma har ya cika daga nan kuma sai fara komawa baya kuma sai ya koma kal urjunil qadim ina fata an gane da kyau ya koma dan siriri to ana samun wata rana sai a ce wata ya rashin lafiya ko rana ta yi rashin lafiya sai a ce ai wata ne ya bi hanya rana suka haɗu ko a ce ai rana ne ta kama wata lokacin muna yara muna makaranta fa idan wata ya kama ciwo za mu tuna ta la ilaha illallah an gani wasu kuma suna ke rana saki wata wani rana ta kama shi duka wannan maguzanci ne ina fata an gane da kyau da kuma bid'o'i abin da inganta shine idan wata bai da lafiya shine aje ayi ta sallah ta istighfari ayi ta tuba ayi ta sadakoki ina fata an gane da kyau to sannan sai Allah madaukakin sarki ce ba haka tsarin abin yake ballan shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara ai rana bai ma dace a ce ta riske wata ba ai bai ma yi tsari ba da Allah ce ai kwata abin bai ma dace ba walal lailu sabiqun nahar ko kuma dare ya zama ya gabaci wato ainihin jazakumullahu khairan ko kuma dare ya zama ya gabaci wato ainihin ya rigayi yini ai ba ma zai yi ba ai la yashal wala yasihu la an tudrika al-qamara fatashru ma'ahu fil layl saboda idan aka ce yanzu wata ya haɗu da rana to da dare kenan ko da rana yaushe suka haɗu to da rana shi watan yana ina to a suka haɗu in ka ce da rana ne ranar ta kama wata to da daren yanzu shi ita rana ina take an gane ku saboda haka ba haka bane ba wannan lalli sabiqun nar ai fala yati qabla inqida'ihi ba yadda za a yi dare ya zo ba lokacin zuwan shi ba babu yadda za a yi yini ya zo ba lokacin zuwan shi ba duk lokacin da kaga yini ya zo to lokacin da Allah ya kaddara zuwan shi duk lokacin da kaga dare ya zo to lokacin da Allah ya tsara zuwan shi saboda shi Allah komai ne a tsare yake ina fata an gane da kyau me yasa kaga tsakaninka da Allah tun da kake ka taɓa yi karfe 3 rana ta faɗa ce karfe 3 rana ta faɗa tun da kake ina tsofaffin nan da Allah malamman ku ne tsofaffi ka taɓa yin karfe 3 rana ta faɗa to ka taɓa wayan gari 12 dare a ce rana ta fito na'am saboda komai na Allah a tsare ki ina fata da ka bayan da wani abu ya zo ba lokacin da Allah ya tsara zuwan shi ba kuma shi Allah madaukakin sarki fa'alul lima yurid ne shi ba wanda yake shiga mai aiki inda ya tsara abin shaka yake aiwatarwa Allah madaukakin sarki ya samu dace saboda haka nan lura da wannan zai baka cewa kada wani ya taba firgita ka akan maganin samu gore shi kawai ne taba baka tsoro akan wasu sun ga dama ne ka yi in ba su ga dama ba kai fara baka tsoro saboda da ɗaukakawa da kaskantawa aikin waye Allah da bayewa da hanawa aikin waye Allah
to ya wani zai cika da barazana zan iya cewa wani ya samu hannu a lamarina ko ya sa kafa ne idan Allah madaukakin sarki ya sa inda ya sawo kafan shi ne sanadiyar ɗaukakan ka ya labari sai ka taka kafan nashi kuma sai kai sama sai kuma ina ba ta gane da kyau saboda haka ko a sa hannu ko ka ce ya sama hannu ko ka ce ya sama kafa kai ko gangan jikin ya sama gaba ɗaya dai bai isa ya toshe abin da Allah ya kaddara zai same ka wani alheri Allah babu shi an gane ko na'am shi sa annabi sallallahu alaihi wasallama uban babban mai gidanmu ko da ya zo cikin wasiyin da ya ma Abdullahi dan Abbas sai ce masa ne a cikin wasiyar ya ce masa wa'in hitamau ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in kad katabahu Allah laka sai ce ne kuma wa'in hitamau ala yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in kad katabahu Allah alayka sai ce mi rufi'atil aqlam wajafatis suhuf duka wannan Allah manzo sallama yana so ya alakanta bawa da Allah kai tsaye ya ga maka ba wai mutum ɗaya ya sa hannu ba na rabu ka gane da kyau da duk duniya za su taru su sawo hannu ka gane ba fa shi kada ya samu hannu ba da duk duniya gaba daya za su taru su sawo hannu don su dakile ka don su hana ka Allah ya ce ba su isa ba abin da za su iya maka sai dai abin da Allah ya kaddara maka kawai gaba ɗaya duk duniya haka nan kuma da kuma za su sawo hannu da kafa don su ɗaga ka ba fa mutum ɗaya ba duk duniya a tare ana so kai sama wallahi ba inda za ka sai inda Allah ya so ka ci cewa to sai zama halal ko sai zama gaskiya ina ba ta gane amma tasirin na wajen waye to daga lokacin da ka ɗauke tasirin a wajen Allah ka ba maunin Allah kai ne kenan ina ba ta gane da kyau ko mai mutum zai maka wallahi bai isa ba zai yi tasiri ba sai Allah ya ga dama ina ba ta gane shi kuma Allah na tsare duk wanda ya tsare dokan shi fazillah ya faska haka manzo Allah cin ma Abdullah da Abbas ka kiyaye dokan Allah Allah zai kiyaye ka ana kan wannan gaba mata su je wannan magana cewa a cikin ya ce annabawan Allah ya kamata a mutu da wani lokaci da shi ma wani lokaci bayan da aka Allah ya shirye da mu to saboda haka nan la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahar sai ce wa kullu dukkan su da ranan da wata fi falakin yasbahun kowanne yana ainihin tafiya ne a cikin falakinsa kowanne tafiya ne a cikin falakinsa zuwa inda Allah ya kaddara mai ba wanda yake shiga gidan wani kowanne akwai tsarin tafiyarsa an gane ko wa kullum fi falakin yasbahun kowannen su a cikin falakinsa yake ainihin wato ainihin kawar dawa ay yasiru da suke tafiya istadallu bi hadhihi al-aya ala anna samawati qurubatin mustadira qultu wa yastadillu biha aidan ala anna ash-shamsa wal qamara fi falakin wahid yadurani malam yace wannan aya ko wannan ayoyi suna cewa lalle rana da wata a cikin falaki guda suke juyawa suke tafiya amma kowa da tsarinsa kowa da hanyarsa kowanne kuma da inda Allah madaukakin sarki ya kaddara masa ya je ya sauka sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba yake cewa وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من
لمثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. نعم. Ubangiji subhanahu wa ta'ala waɗannan ayoyi da makaranta Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo ɗansu abubuwa da ya kamata mu lura mu fahimta ko mu aiki da su. Abu na farko iqamatul adillatul qati'a wal barahin as-sati'a ala imkan al-basi wa huquqiha hatman ووقوعه hatman wato iqamatul adilla wato dalilai tsayayyu wato alqati'a yankakkun dalilai da kuma hujjoji wanda suke gamsassu akan tashin kiyama da kuma cewa alkiyama za ta auku ba hukuntu dole sai Allah madaukakin sarki ya tashi kiyama in zaka shirya kawai ka shirya. Ina fata an gane in za ka yi abin da ya ce kai abin da ya ce amma dole akwai ran da Allah zai tashe ka kuma za ka tsaya a gaban shi kuma Allah zai tambaye ka akan abin da ka aikata. Abu na biyu zakar al-Qur'anu li umuri al-falaki allati ya'rifu anha an-nasu al-yawma illa juz'an yasiran ayatan عظمى على أنه وحي الله وأن من أوحما وإن من أوحي إليه هو رسول الله صلى الله عليه وسلم قطعا. yace Qur'ani ya ambaci al'amarin falaki wanda malai yace da yawa mutane yau ba su san ma me ake cewa falaki ba wato sai ɗan kaɗan daga cikin su kuma shi yana daga cikin ayoyi wato masu girma a cikin wahayin Allah subhanahu wa ta'ala wanda kuma Allah ya ma wannan wahayin shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka kenan sanin falaki da yadda taurari ko rana da wata suke tafiya abu ne da ke da muhimmanci, ina fata an gane da kyau. Kuma lura da wannan ne za ga masu wannan ilimin wannan fannin yan geography suna cewa to yau ana sa ran alfajir zai kullo karfe kaza da minti kaza insha Allah ana sa ran haka. Muktarin azar zai shiga karfe kaza da minti kaza, muktarin la'asar minti kaza, rana za ta faɗa lokaci kaza da lokaci kaza. Duka lura da wannan da ilimin da suke da shi na wannan bangare. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ashe kaga ilimin taurarin ba ko da shi ne ke zama bokanci ba, sai wanda ya juya abin ya mai da shi ta hanya ta daban. Abu na uku ma zakarahu al-Qur'anu anil kauni, abinda al-Qur'ani ya ambata na wato ainihin manyan halittun Allah yana daga cikin aminar wudu, yana daga cikin abubuwa a na fili karara da haisu ya arifuhu fallahu warra'i kal alimil mutabahhar والأمي التي لا يقرأ ولا يكتب وذلك لتقوم الحجة على الناس إنهم لم يؤمنوا بالله تعالى ولم يوحدوه على عباده ويخلصوا له في طاعته وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم. ما لتشي قرآن يا أمبتشي أمن القرآن يا أمبتنا من يهلتشن الله أبني قرر وأن دكا من ربو زي الورد ونن يا gane girman Allah madaukakin sarki bauta Allah shi kadai da dukkan wanda ke kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala kamar malami wanda yake wato cikin kogin ilimi kai har ma ummi ana aka ce ummi shine jahili shine ummi